Sunana Muhammad Abdullahi. A cikin wannan bidiyon za mu yi bayani akan yadda ake samar da electricity ta hanyar amfani da iska. Wato a baya mun yi videos kan yadda ake samar da electricity ta hanyoyi da dama, kamar ta hanyar electromagnetic induction, hydroelectric power da kuma nuclear power. To a cikin yau za mu yi bayani akan yadda ake samar da electricity ta hanyar amfani da wind turbine, wato ta hanyar kadawar iska. Shin za mu iya samun electricity? Domin ganin yadda za ta kasance, ku biyo ni a cikin bidiyo na. Wannan ita ce hanyar da ake samar da electricity ta hanyar amfani da iska, wato wind turbine. Cikin wannan bidiyon za mu lissafa muku hanyoyin da ake haɗa wind turbine. Wannan nau'i ne na haɗa wind turbine. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan shine jerin abubuwan da mutum yake bukata domin samar da wutar lantarki hanyar amfani da wind turbine. Da farko, in har kana son ka samar da wind turbine, dole sai ka wannan tsarukan. Kana buƙatar samun tsauni ko kuma wani waje mai tsawo ko kuma sandar ƙarfe domin samar da wajen da za ka ajiye wind turbine ɗinka. Wato sa'annan sai kuma kana buƙatar rotor, wato abin da zai yi idan iska ta buge shi zai kama juyawa. Sa'annan kana buƙatar gearbox, wanda shine idan iska ta juya fankar a hankali, shine zai yi connecting da generator ɗin da ke ciki don ya juye ma fankar da ƙarfi. Sa'annan sai kana buƙatar kuma transformer, saboda wutar da za ta fito daga jikin generator ba ta da ƙarfi sosai. Bayan transformer ta ɗaga wutar, sa'annan sai ka sa a cikin power light station. Daga nan kuma shikenan ka riga da ka samar da electricity ɗinka, wacce ba biyan ko sisi. Za ka ci gaba amfani da ita, renewable energy kenan. Wuta mai maimaita kanta shine wind turbine. Idan har bidiyon ga ya burge ka, to ina roƙon ku da ku danna min alamar like, sannan ku yi min subscribing. Za ku iya yin kuma share ga 'yan uwa Hausawa da sauran jama'a domin mu amfanar da kanmu baki ɗaya. Najeriya ta wace ta gaci, don haka dole mu so junanmu, mu haɗa kanmu domin ƙasarmu ta ci gaba.